al'ummar Najeriya al'umma ce da duk duniya ba mu da al'ummar da muke da kusanci da ita na addini na jini kamar al'ummar Najeriya. To abinda al'umma ba su ganewa, shi yanzu shugaban kasar Najeriya shugaba ne na kungiyar sai da yawo, ba al'ummar kasar shi bane suka zaɓe shi ya zamanto shugaban wannan kungiya. A'a, su shugabannin da suka kawo sai da yawo su ne suka zaɓe ya zamanto shugaba. Abu na biyu, abubuwan da suke zartarwa a cikin wannan taron nasu ba su 'yan kasar bane nashi ke cewa shi zartar da abin da suke so su zartar. A'a, wannan kungiyar ce ke kokarin zartar da abin da suke so su zartar, ba tare da hannun ne ba tare da hannun 'yan kasar ba. Ana fahimta? To yanzu irin wannan rikita-rikita da irin wannan takunkumi da wannan kungiyar ta samu kasanmu sakamakon kudeta da aka yi, takunkumin lalle takunkumi ne na cutarwa, takunkumi ne na azabtar da al'umma, takunkumi ne wanda bai kamata a ce sun samu al'umma mushi ba. To yanzu irin wannan takunkumin da suka samu na sai abin ya koma gami ga kamar al'umman Najeriya su ne suka haɗu wajen sa wannan takunkumi. Sai ka iske cikin martanin da muke mai muna mancewa da haƙƙin 'yan uwantaka da take tsakaninmu. Al'ummar Najeriya al'umma ce da duk duniya ba mu da al'ummar da muke da kusanci da ita na addini na jini kamar al'ummar Najeriya. Al'ummar Najeriya in ka ɗauka kamar ƙasa guda ce, kamar misali gida guda ne, ma'aifa suka haifi 'ya'ya, kowa ya zamna cikin wannan gida, sai turawa suka zo suka yi mana katanga tsakanin wane da wane na wanga gida suka raba mu. Ingila ta zo ta ɗauki nata, Faransa ta zo ta ɗauki nata. Abin da ya raba mu da Najeriya kenan. In ka ɗauka ɗabi'a mu guda ce, musamman iyakoki da muke da su ɓangaren arewa, babu da wani bambanci. In yanzu na shige cikin Kano ba za ka ce min ni dan Nijar ba ne, in na shige cikin wata Kaduna ba za ka ce ni dan Nijar ba ne ba, saboda babu da wani abu da ya raba mu illa lafuzza. Faransa ta yi kaka gida cikin ƙasar mu, su kuma Ingila ta yi kaka gida cikin. Maksudin wannan magana za ka samu hatta daga cikin malamai masu da'awa, wani bi sukan so ko magana wadda bai dace a ce malami yayi ba, matsayinsa na malami mai da'awa. Kuma sakamakon wannan bakin jinin da wannan sai da yawo ta kawo, har sai muna ɗauka haƙƙin 'yan ƙasanmu na Najeriya, 'yan uwanmu, sai muna gamewa muna alakanta maganganun da shi shugaban ƙungiyar sai da yawo yake yi, sakamakon shine shugabansu, sai muna alakanta al'ummar gaba ɗaya da jefa musu maganganu waɗanda bai dace ba.